tarbiyya yana ga mahaifiya. Ai dole in yi fari da ke a faɗin duniya. In ƙara furta Allah ya baki fari na lafiya. In kin ba mu gudunmawa rayuwa mai godiya. In kin ba mu ilimi tarbiyya ba ku kushiya. In yi kin sha wahalhalu kan sannu sannu mahaifiya. Kukan tsayin wana ɗan saka ki ciwo na zuciya. Burin ki kullum faɗi kan kuma ta dariya. Wallahi sannu mahaifiya. Godiya mai sannu mahaifiya. Godiya mai sannu mahaifiya. Godiya mai godiya mahaifiya. Godiya mai sannu mahaifiya. Godiya mai sannu mahaifiya. Godiya mai godiya matarbiya. Godiya mai godiya mai ilimi. Godiya mai godiya mai gaskiya. Godiya mai godiya bariya. Godiya mai godiya ta duniya. Godiya mai godiya na lahira. Godiya mai godiya magababa. Godiya mai godiya. Dariyar mu gaba ɗayan mu ita take sa ki dariya. Kukan ɗayan mu na ɗan saka ki ciwo da zuciya. Komai idan ta samu ya'yan takar ta su sha wuya. Ta ba mu ilimi ba mu girma ta ba mu shan wuya. Dukan ‘ya'yanta ma a gabanta ta suka ibiya. Tun babba ku zuwa fara-faru gaban ta muka iya. Har muka kai matakin haɗa faɗi mun yi godiya. Har muka kai zuwa sauka mun yi godiya. Fata nake fa Allah ya bani sarari a duniya. In samu yadda ma za na kyautata miki mahaifiya. ‘Ya'yanta ma waɗanda ta haifa za na bibiya. Farko da Aisha ta fara ƙarfafa duniya. Sai babban waku kenan Muhammad Sani Ajeriya. Sannan da Abubakar Sadiku ya zo Ajeriya. Sai ni na huɗu Umar ni ma na zo Ajeriya. Sannan da Fatima Ummi ita ma ta taho a baya. Sannan Muhammad Betu Aishi ma ya zo a baya. Sannan da Maimuna ita ma ta zo Ajeriya. Sannan da Ibrahim shi